Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya kallon shirye-shiryenmu da kuma bibiyar mu a koda yaushe. A wannan bidiyon namu na yau na zo muku da kaɗan daga cikin shahararren shirinmu mai suna alaƙa, wanda za a haska muku shi yau da misalin karfe 8:30 a YouTube channel ɗinmu mai suna Alinu TV. Sannan ga wata sabuwar sanarwa ta samu ga wanda suke so su fara ganin shahararren shirinmu mai suna alaƙa a tashoshinsu na gida kama da irin su Arewa 24, Tauraruwa TV da sauransu. To akwai wata sabuwar tasha da aka buɗe mai suna Algaita TV. Ga wanda suke so su fara kallon shahararren shirinmu mai suna alaƙa a tasharsu ta gida, za su iya shiga wannan sabuwar tasha mai suna Algaita TV. Za a ringa haska musu shi a duk ranar Juma'a da ake haska shirin alaƙa da misalin karfe 9 na dare. Sannan kada ku manta ku ci gaba da mana subscribing da danna mana ƙararrawa a channels ɗinmu, muna matuƙar godiya. Sannan kamar yadda kuka sani kuma kuka gani, shahararren shirinmu mai suna alaƙa shiri ne mai dogon zango, sannan kuma wannan shine season 5, wadda ina tunanin alaƙa za a iya yin shi har zuwa season 10. kuma kamar yadda kuke ganin yadda alaƙa ke kasancewa, ya zai kasance kenan idan ya ci gaba da tafiya a haka, ko ma a ce fiye da haka, yana da kyau fiye da haka. Da kuke ganin yadda shirin zai kasance. To a koda yaushe dai ina mai faɗa muku cewa ga waɗanda ba sa kallon shirin alaƙa, to ana yi babu su fa. Kada ku bari a ringa baku labarin wannan shahararren shirin namu mai suna alaƙa. Sannan ba ma iya alaƙa ba, akwai sauran shirye-shiryenmu da muke haska muku shi a sauran channels ɗinmu, kama da irin su Mai Shadda Global Resources da sauransu, kama daga irin su shirin Gidan Sarauta, Ɗan Jarida, Allura a cikin ruwa, Garwashi, ga su nan dai da yawan gaske. To kamar yadda kuka sani, kun san kowanne akwai gwanin wani, akwai gwanin wannan idan wannan ne ra'ayinsa, wannan ne ra'ayinsa. Kuma na san duka cikin wannan shirye-shiryen da na lissafo, kowanne shiri a cikinsu ya kai kan shiri. Amma dai gaskiya alaƙa shi ma fa shiri ne na gaske. Wanda suke gani kawai su suka san shirin alaƙa, kuma sauran ma wanda suke gani su suka san kallon shirin. To kada ku ringa bari da ana baku labarin wannan shahararren shirye-shiryen namu. Mun gode. Kada ku manta da danna mana ƙararrawa da yi mana subscribing a koda yaushe. Muna godiya.